kara kokari baba. Buhari mai gidan timi. Ka kyala masu sukar ra'ayinka kai ta aikinka. Kara kokari baba. Buhari mai gidan timi. Ka kyala masu sukar ra'ayinka kai ta aikinka. Bangaren tsaro baba Buhari bai bari ba, gashin bugun kashi ban isha mai fada da shi ba. Ku fada na fada ban hana mai gunaguni ba. Idan muna tuno yankin Borno, a da tana da zafin barkono, hada da Yoba har Yolan Jono, da ma na Gombe ban da yawan tono. A yau suna fadar Allah sun yi godiya, domin zuwan Oba General ya yi moriya. A baya sun yi kuka yau sun yi dariya. Janar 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 ne, Janar janar na timi baya gudun mutane. baya gudun Hakan ne sun yi silba ya ce tuna muku, ƙasata. batun janar da gatan da yake muku.